Wata sabuwa inji 'yan caca a shekara ta 2023, kar ku sake ku zaɓi Atiku ko Tinubu su zama shugaban ƙasa, gargaɗin IBB ga 'yan Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja, Janar Ibrahim Badamasi Babangida (IBB) baya goyon bayan Atiku ko Bola Tinubu su zama shugaban ƙasa a Najeriya. Rahoton ya ce dalilinsa shine a shekarar 2023 dukkansu za su shiga shekaru 70. IBB Ibrahim Badamasi Babangida bai fito ƙarara ya kira sunayen Atiku da Tinubu ba, amma a fakaice ya ce kamata ya yi 'yan Najeriya su mayar da hankulansu kan 'yan shekaru 60 wajen zaɓar shugaban ƙasa a 2023. Nan da shekara ta 2023 Atiku Abubakar zai shiga shekaru 77, yayin da Bola Ahmed Tinubu zai shiga shekara 70. IBB wanda shi ma nan da 17 ga wannan watan na Agusta zai cika shekara 80, ya bayyana cewa nan shekaru 60 zai iya shugabancin Najeriya yadda ya kamata. IBB ya bayyana haka ne a hirarsa da ya yi, inda ya bayyana cewa wannan dalilan nasa shi yasa ya ce Najeriya ba ta ci gaba a dukkan al'amuranta na yau da gobe saboda tsofaffi ne suke shugabancinta. Ya ce su lokacin da suke shugabanci ba su kai wannan shekarun ba, duk da cewar yadda aka yi mulki a mulkin soja daban yake da mulkin farar hula. Mene ra'ayinku akan wannan batu na IBB? To kar kuma ta ƙarshe ku danna mun subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so kai like kai share bidiyon mu don muna samun ƙwarin gwiwa tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. Mun gode.